kina cikin zuciyata. Nijar gida, Nijar kasata, dukkan sau'ikin musirata. Nijar gida, Nijar kasata, me za a ban na kushe kasata. Nijar gida, Nijar kasata, bayan ina da kishin uwata. Nijar gida, Nijar kasata, nan ne nake dukan rayuwata. Nijar gida, Nijar kasata, mahaifar uba uwa garkuwata. Nijar gida, Nijar kasata, mu ne na bara mu ne na bana. Nijar gida, Nijar kasata, mu ne na bara mu ne na bana. Nijar gida, Nijar kasata, mun kyala masu kushe a baya. Nijar gida, Nijar kasata, haka ne bene a barwa maraya. Nijar gida, Nijar kasata, lalle ko ya fi kyau gun amarya. Nijar gida, Nijar kasata, wannan da katimi da tabarya. Nijar gida, Nijar kasata, Nijar gida, Nijar gida, Nijar kasata, Nijar gida, Nijar, Nijar gida, Nijar kasata, da mu da cani sai godiya. Shugaban ƙasa ka biya, Allah kare mai gaskiya. An lamba daya, shugaban ƙasa kai ta gyara. Nijar da kai muke yin gadara. To ga lamba daya a ƙasa, soja yaya da ƙasa. Nijar ta ƙara bisa, nesan wuce a kusa. Ni Abdul yaro na kowa da 'yan fadata. Mun gani tilas mu zo mu faɗa. Komai ya fito, kowa kai ke ambato baba. A cikin midiya dukkanin nahiya ta mu jamhuriya, gaskiya ta tsaya. Nijar kai mana mun gani tuni. Nijar mun fito ba ma tsoro, ko me farmakin zai horo. Mu ne 'yan gwagwarmayarka, zakaru na kama yaka, jajirtattu madoka. San ba ma karya doka, amma fannin gwagwarmaya sai an jira. 'Yan gwagwarmaya, mu ne 'yan gwagwarmaya. 'Yan gwagwarmaya, mu ne 'yan gwagwarmaya. Na kasar Nijar, sannan kuma na shugaba Abdulrahman Tani. Ni ne Abdul yaro na kowa, abokin Adam ASM. Nijar gida, Nijar kasata.